ina yi wa shi lawani na wannan gari fatan alkhairi, kamar yadda ya mana alkawari zai tara mana mutane, ya yi kokari ya tara mutane, mun zo mun ga mutane kamar yadda mai magana ya yi magana. Mu wannan kungiya tamu bisa jagoranci da tsari da tafiya irin na mai girma gwamnan jihar Yobe Honorable Mahimmancin ne, kullum fatansa da addu'arsa ya za a iya kawo jihar Yobe ci gaba. Katin zaɓe da muke ta kira a kai, kowa ya fito ya karɓi katin zaɓensa da dindindin. Wanda aka yi zaɓe a baya bai cika shekara 18 ba, yanzu shekara 18 ya cika, ya fito ya karɓi wannan katin zaɓen. ANEC ta sa duka jam'iyyun da suke da rijista a tsari a wannan. Idan baka san jam'iyyar da kake so ba ko baka yi karatu ba, misali za ka zaɓi jam'iyyar APC, idan ka kirga nawa ne 1 2 3 4 za ka iya gane alamar jam'iyyar da kake so ka zaɓa ka dangwala mata. Kuma ana so idan ka yi zaɓe sai yanzu ka zo kana so ka zaɓi mutum, ba wai kana zuwa sai ka dangwala masa sai ka ninke wannan katin zaben sai ka je ka sa a cikin akwati ba, sai ka dan bashi wani lokaci minti 1 zuwa 2 sai in ya bushe sai ka sa. In ba gaba kana ganin cewa ka yi zaɓe, zaben ka zai iya zama invalid, ya lalace, saboda wannan ink da yake wannan hannunka ka hada ka dangwala ko baka bari ya bushe ba sai ka je ka sa. Me yakon kana murnan cewa ka zaɓi mutum sai an zo kirga wannan ƙuri'ar ka sai a tabbatar cewa ashe zaben da kai ba bai yi ba dan baka bi wannan ƙa'ida ya bushe ba. Kwane da irin wannan haɗin kai da kuka bamu, kuma mun ji daɗi da muka zo garin Mahimmancin ne aka karbe mu. Dan Allah muna so ku fita da 'ya'yanku da manyanku, dan Allah duk wanda bai da katin zaɓe ya fita yayi. Katin zaɓe yana da muhimmanci. Da katin zaɓen ka ruwa zai zo ya same ka a gidanka. Da katin zaɓe ka kwalta zai zo maka gidanka. Da katin zaɓe ɗanka zai tafi makaranta za a karbe shi, in matarka za ta yi gaba sai da katin zaɓe. Dan Allah maza kar ku yi kasa a gwiwa maza iyayenmu, dan Allah ku fito ku yi tururuwa ku yi, kun ga nan shine garinsa, duk duniya ba inda yake amfani da shi irin nan garin. Ko mu ma yan wannan ne ba za a ce mana mu yan nan ba, ku ne yan nan. Dan Allah ku taimake mu kamar yadda kuka ba mu haɗin kai. Ga shine idan misali ka yi gudun hijira misali daga Buni gari ko Buniyadi sai ka dawo nan, idan yanzu kuma kana zaune a nan kana so katin zaben kai koma na nan, kana da dama za ka iya canja akwatin kan yana can ka da shi nan wurin, kana da dama, doka ya baka dama, babu matsala a na abu za ka iya canjawa. Ko a can akwatin ka misali a cewa akwai baby unit a nan can ne sai a ƙaro aka creating wani saboda yawan ku sai a ƙara a nan, ko kuna zaɓe misali a akwati dama doka mutum 500 ne, doka mutum 500 ne, sai ko wuce 500 sai aka sake creating wani baby unit, kana dama da za ka yi komawa na akwatin, doka baka dama, nan ba matsala bane sosai. Domin a gaskiya mu mun zo ka gyara, wasu din sun zo daga wani guri ne, sun zo kuma sun zanna nan da shekara kusan ya kai 5, to suna so su juya takardu, su juya katunan nasu ya dawo na nan Gujiba local government. To na gode da zuwanku, ina fata jama'a sun ji wannan gargadi da aka yi. Ba ka da wani inci fa idan baka da katin zaɓe, domin haka yara wa'anda dai sun kai shekara 8 da kuma mata a fito 100% a zo a yanki katin nan. Na gode jama'a, dan Allah dan annabi ku fito mu yi wannan abin, shine incinmu. A mai girma na wannan gari muna maka gaisuwa irin ta addinin musulunci da kuma al'ummar garin wannan Gujiba mai ɗimbin tarihi mai albarka. Mun zo kamar yadda mai bayani ya a baya, wannan kungiya ce na matasa na jam'iyyar APC na ƙasa mai reshe a jihar Yobe. Muna bi ƙananan hukumomi, kowane ƙananan hukuma muna ware mutane akan mahimmancin katin zaɓe, saboda idan baka da katin zaɓe baka da damar da zaka zaɓi shugaban da kake so. Katin zaɓen nan shine 'yancinka, in baka da katin zaɓe baka da 'yanci. Shi yasa muka ɗauki ƙuduri da aniya
bi lunguna da sakuna don kira ga mutane su fito su karɓi katin zaɓe. Wanda aka yi zaɓe a baya lokacin bai cika shekara 18 ba, yanzu shekarunsa ya kai 18 ya fito ya yi. Wanda kuma yake da shi nasa ya lalace ko hoton ya goge ko kuma yana gudun hijira ya kama shi daga wani wuri zuwa wani wuri ya canja inda yake yana so ya canja katin akwatin zabensa, to ya kamata ya fito ya canja. Wannan kungiyarmu da muke yi na NYN saboda yankan katin zaɓe yana da mahimmanci. Katin zaɓe da shi zai zo kwalta ya same ka har gidanka, da shi ruwa zai same ka, da shi gaba za ka je asibiti ko makaranta ko wani buɗe account. Katin zaɓe yana da mahimmanci. Idan kana son mutum ba wai za ka yi ta ihu ka ce kana son wani ba, dole sai da katin zaɓe sannan ka fita ka zaɓe shi. In ba katin zaɓe shirme ne, duk ihun da za ka yi kana son shi in baka fita ka je ka zaɓe shi da katin zaɓen nan ba shirme ne, ba wai zaɓe shi ba wai kana son shi bane. Shine abin da muka fito mu wayar da kai akan al'umma. Farin ciki da kawo mana kan za mu samu katin zaɓe a garinmu. Da za mu je wani gari mu yi, amma yau kuka je za ku kawo mana mu wannan farin ciki. To jama'a da Allah da Annabi kowa ya fito ya karba katin zaɓe. In lokacin kai da can bai yi ba, yanzu 18 ya yi, a je ka karba. In dai kana 18 ka karba katin zaɓe, ko mace ko yaro ko da mace duk su fita su karba. In kamar yadda kun fada, wanda nashi ya lalace ko wanda ya jefar dalilin hijiran nan yanzu za a bashi, amma kuma ka tabbatar cewa kana da national ID card sannan a yi maka wannan abu.